Hai, ai wannan tsari wato. Nai ci gaba ne a ƙasar Najeriya nan. Sai da Allah ka gyara mana. Kaga kuɗi sai gine-gine ake yi. Allah ka ba mu kuɗi. Nan ne gidan mai unguwar ko? Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wannan ci gaba ne fa izo mana fa. Ai alhamdulillah. Ai waye ne? Ya labai zaka wuce kenan. Zai je masallaci. Zai je masallaci. Allah ya kara ma lafiya. Amin sun amin. Barka dai. Yawwa barka. Ranka yi dai. Lafiya. Ya aiki. Alhamdulillah. To ina jin dai ko nan ne ko wancan ne? Ranka yi daɗe. Wato kusan turo ma aka yi sako ne aka bamu. Gidan mai unguwa. Gidan mai unguwa nan ne. Ai ni ne. Yawwa. Nan ne dama aka ce da mu gidan mai unguwa to wannan al'amari ba karamin ci gaba ne ba. To alhamdulillah. Ci gaba ne kuma karuwa ce. Kuma muna wa Allah madaukakin sarki godiya da ya kawo wannan dama wannan hannu naka. Yawwa ranka yi daɗe. Ni ne mai unguwan nan. Ai daga nan har walawai. A karkashi na take. Yankin sa Alhaji ya hayawan zaki. Limawa ba. Ai din nan a karkashi na take. Yawwa Allah sarki. Alhamdulillah. To kwalba sai kai bayani ko? Ka masa bayani. Kwalba ga ya masa ko ga ya masa. Kai ya kamata. To ranka yi daɗe wannan al'amari da yake tafa da mu ci gaba ne kuma ci gaba na gaske. Kuma na san cewar in Allah da wani alkhairi duk kowa zai mora. Insha Allah. Daidai nan dikin rijiyar nan kusa da elementary tsofaffi mata su uku. To muka yi musu tambayoyi suka ce hukumar lafiya ce ta turo su zo gidan mai unguwa su yi mar bayani. Shine za mu je mu turo su. Tsofaffi? Mata su uku ba? Yan shan jini. Ya kamar ya yan shan jini. Mai anguwan fa mu biyu ne fa. Ka san can bangaren Fulani. Su wayannan fa sun ce hukumar lafiya ce ta turo su. Za su yi maka interview sai kai wa al'umma bayani. Kai ne fa kace kai kadai ne mai unguwa yanzu kuma yo ai yanayin ne ka sani ina suke yanzu tsofaffi. Nan suke gindirijiya. Gindirijiya? Gindirijiya. Kai ba ni bane. Ba ai baka sani ba ni ma ba za mu tsaya ba wallahi.